kuma Allah ya ƙara kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana kuma arziki ya ba mu wadatan zuci kuma ya ba mu ikon yin abubuwan da zai kawo haɗin kai ga jama'an wannan jami'a da sarki. Kazarce a Kaduna mu kotar mun yarda karbuwan talakawa mun ga ganin aikin ka ka hadin kan al'ummar Kaduna sai ma da Doing
haka tsanani idan kana umarni ni kai tarbiyar zuciyar da ta san rauni kai ka canja zuciyarta mu a cikin yan watanni an gado na ba ayyo fadan kabilanci ba Kabinet din sa gaba ɗayan su ne amsan sa kun ga kowa muku tahi ya bashi haƙƙin sa wani yankin a Kaduna banji sun koka wa al'ummar sun yi ransa da kabilu sun zama daban-daban mun shaida a musulmai a kirista babu mai zaginsa mun ga adalci tun da bai rade kai ba su kazarce a Kaduna mu kwatar min gaida garkuwan talakawa muna ganin aikin ka ba wadi dun al'ummar Kaduna sai ma dan ba babu bambanci duk ajenda jahansa babu san kai ko nuna wariya zalin sa ai ga adalci ai ga gaskiya jibin sa ko ka so sa ai baye fiki tinkin sa tun da sausan ka tuna banji sun koka wa san kai ko nuna wariya zalin sa ai ga adalci ai ga gaskiya jibin sa ko ka so sa ai baye fiki tinkin sa tun da sausan ka tuna banji sun koka time.
Say you.
muda babu mamaki dan nan kare ka a gaja sai ko gane mai san ruwa yana san